Ya Allah ka san cutata da take damun raina sarki, idan mutuwa ita ce sauki na roki ka ɗauke min raina. Bari ni a fadar maulana ya Allah hasken kabarina, makagi kai mai amsa ne duk roƙon da na yi maka maudaci. Muna tafiya bakin ranmu bakin fama kuma ba mu kai ba, kana jin shekar da muke dan kuka ko ba mu fito ba. Tsaye kan al'ummar sa ka tsaya mana yau mun zo tuba, ka ba mu abin da ka ba Hassani da ɗan rawaha mawadaci. Salamu ala masanin Allah ka aminta da kai yau mi hira. Salamu alaika abul kasim na so na bi ka a ran hijira. Salamu ala manzan Allah fansar rai mun yi ga kai nura, ka yi mana ɗaukin gaggawa da ka zuta ɗauke mana kunta. Na so in maka baitoci.